rabbana ka tsaye ka ƙire rabbo alhamdu Allah ka ƙara karewa rabbo na gode Allah ba zan butulcewa rabbo na gode Allah ba zan yi bautawa rabbo na gode Allah ba zan yi shirka. Gagarumin nasara da kuma daraja da kuma girma da mai gidanmu ya samu na shugaban kasar mawaƙan Hausa na duniya. Duk wani bako da ya zo daga kusa, mace ko kuma namiji, yaro da babba muna muku maraba da zuwa, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mai da ku gidajen ku lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna da ɓangaren da muka tsara wanda bature ke kira ko kyau wanda idan kuka gan su dogon ku zo kamar kako da shafa ɓangaren da hoto ku zo tsakiyar biyu sosai sosai yawwa ya ɗan kamar sai ku haƙuri zuwa a jima a zai ɗan kuma lokaci ne gaskiya wani a baka sai ta Allah ta yi na jefa ɗan yaro tun da lokaci ya riga ya kama ga uwan maganin kuma maka ya dawo lafiya. Sarkin waƙar ƙasar Hausa rana daula banau. Ya mai tarin yawa da dukkan 'yan tawagar da aka zama daga kowane guri. Please go, take over. Kewa da dukkan tawagarki na ne da ajiya kuma da Yau za mu kallon kallo kana hango yaro albarkacin Aisha Umaira Sisuri ke mata ita ta ba ku kyautar naira 20,000. Yawwa, yanzu muna godiya gare ku sai dai ga godiya Alhaji Ibrahim Filifo da kai wannan waka ta sarki a sai ka je ka gaisuwa kafin ka sako da zama
jama'a a gurguje saboda lokaci a dan yi mana ahuwa za mu dinga yin abubuwan a gurguje please okay yawa assalamu alaikum wa rahmatullah muna marhaba da kowa da kowa da wanda yana da wannan taro muna marhaba da executive governor of Gombe State Halima sound check aka Kogi the Chief of Staff of Kaduna State, every represented by his Chief of Staff. Mun gode Allah ya saka da alheri. The Right Honorable Hamza Suleiman, Sarki Kaduna Hausa. Mun gode da wannan zuwa taro. Honorable Nasir Jahoje, a jami'ar da take KUT waje. To daga nan ne ba yana gama saboda ya siya ya je ya raba ma al'umma sun ji daɗi. To da dalilin haka sai sarkin Daura ya ce a nemo mai shin wai waye Muhammadu Samban nan a nemo mai shi saboda taimakon da yake wa al'umma. Aka nemo shi aka kawo shi kuma aka ba shi wannan sarauta kuma har yanzu kullum damuwar shi ya magance ma al'umma annabi matsalolinsu. Shi ya sa ko da yau za ku ga mutane da yawa na sarkin taki na sarkin taki. So kuma sai abin ya zo. muka taru saboda su a sarkin taki na kasar Hausa da kuma sarkin wakar kasar Hausa za mu fara wa'annan jawaban da za a yi yanzu inda za mu kira garkuwan sarkin taki Alai Nazir domin ya zo ya fara bada jawabi akan wane ne sarkin takin kasar Hausa. Suri ke mata ita ta ba ku kyautar naira dubu. Yawwa, yanzu muna godiya gare ku sai dai ga ya yi zaka. Industry and music yau banda kamar raron waka a zo mu ci ta samu yau banda kamar raron waka ku taho mu ci na samu yau babu kamar raron waka ko zubi na adashe ne ka bani in baka cikin waka hatta burin wakar yau ba ni sa'a a faɗin waka face raron waka abokin birni kan waka sashen na zumuntar mu ya zo na ta horaron waka ba mawaka ne Ali da Ali ba mashaka ba mai taba haular mu ka cokan mu ba mawaka ne yan Hausa dan nazari rana yau kai aka wa sarkin wakar yan Hausa sarkin wakar yan Hausa a jami'ar da take KUT waje. To daga nan ne ba yana gama